Assalamu alaikum warahmatullah. Mai magana Suleiman Abdullahi Maina, author na Maina Parlor. Barkanmu da sake saduwa a cikin program namu na Maina Podcast. A cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa na podcast a dukkan sati, sai kuma muka samu shawarwari daga bakin masana da kuma wanda suke bibiyanmu akan cewa wannan rana guda ɗaya kadai wadda ake kawo musu Maina Parlor podcast ta yi kaɗan a sati, wanda ya sa muka ƙirƙiri midweek podcast. Ma'ana kenan a duk sati yanzu mun ƙara za mu dinga kawo podcast a duk ranar Laraba. To guest ɗinmu na farko a cikin wannan podcast ɗin namu shine AMP Usman Ilyasu, wanda tuntuni yana ɗaya daga cikin wanda suke bibiya wannan program ɗin kuma suke ba da shawarwari akan yadda program ɗin nan zai ci gaba da kuma yadda za a kawo tsare-tsare a cikin wannan program ɗin, yadda zai ci gaba da tasirantuwa a cikin metropolitancy na wannan gari. Wannan shi yasa muka ba shi dama akan duk lokacin da muka ɗauki wannan program ɗin na za mu fara na midweek, to shine zai zama guest na farko, domin shine ya ba mu wannan idea ɗin, shine ya ba mu wannan shawarar, ya ce ya kamata a fara program na midweek. Da girma AMP Ilyas, welcome to the Maina Parlor. Jama'a Wallahi alhamdulillah. ya ayyuka. Wallahi alhamdulillah. Allah ya jagora. Amin ya Allah. Allah ya tabbatar da kai. Amin ya Allah. AMP Ilyas, ka tuntubi Maina Parlor bayan ka ba mu hint cewa kana so za ka ziyarci Maina Parlor, sai muka ce muka so ya kamata a ce ka zaɓi point. To amma da muka baka dama ka zaɓi topic ɗin da za ka yi magana a kai, ka ce kana so ka yi magana akan youth inclusiveness, kamar a ce wai siyasa da matasa a jihar Kano. Ya kamata a dinga yin siyasa da matasa, sannan kuma matasa ya kamata san cewa haɗa siyasa da karatu ko da neman kuɗi shine mafita. Kar matasa su shiga harkar siyasa ba tare da neman kuɗi ba kuma ba tare da karatu ba. Wannan shine topic ɗin da ka faɗa mana cewa kana so ka ɗauka. To ko za ka iya faɗa mana dalilin da ya sa ka ɗauki wannan point? To jama'a assalamu alaikum. Da farko sunana Usman Ilyas fage, kamar yadda mai gabatarwa ya magana a kai. Na yi wa ɗan uwana da masu sauraro, musamman masu bibiyar wannan falo, sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk lokacin da aka fara ina bibiyar wannan falo, ina ganin yadda program yake tafiya. To da abin da aka ce gashi idan an yi shi sako zai je, to yana da kyau kai ma ka duba ka ga wace hanya ce za ka ba da gudunmawarka domin ganin jama'a sun wa'azantu ko sun ilmantu, waɗanda Allah ya ba wa iko ko da musu a su ilmantu da. Abin da ya shigo da mu wannan falo shine matasa suna so su shigo wannan harka kamar yadda aka yi magana baya, amma kuma da yawa ana shigowa ne inda rubutu ko sama taka. Ko me za ka yi siyasa in ka shigo ta, wasu da sun ɗauke ta waje ne da za ka yi arziki lokaci guda, wani bai zai wata wahala. Idan ka gamsu da wannan tsari za ka shigo ta a tunani na wahala, ko ka shigo ta a wahala ƙarshe ko ka ƙare a hanyar rayuwa. Duk abin da aka ce kana da abin yi ko kana da wata sana'a a gefe ko ka yi karatunka, sai ka kowa mu ba don kuma saboda wasu abubuwa guda biyu zuwa. Idan muka ɗauki tsari na ɓangare aka ce sai ka yi karatu za ka shigo siyasa, na farko za ka zo ba a ɗan jagaliya, na biyu za ka shigo da iliminka da hankalinka da tunaninka, na uku ka shigo ta ne ba a ana maka kallon wanda ake jiran wani abu na cin mutunci ko farmaki ko wani sakaci in ya tashi a neme ka a yi da kai. Gaba ce wadda in dai ka san ka yi karatu ka shigo ta, to sai ka fi wanda ya shekara 50 shigo ta mura.
ba da kuma ba saboda abubuwa da dama. Abu na farko idan muka ɗauka igiyar a nan shine in ka shigo da karatu yanzu ka shigo ko ka yi diploma ko ka yi NCE ko ka yi digiri, sai Allah ya ba wanda kake bibiya dama ko wanda kake zaune da shi lafiya dama. Idan ya kira ka ya ce ka yi karatu yawa, duk wani ba ɗan siyasa ba, duk wani babban mutum in ka je daga sanda ka fara magana da shi ɗaya biyu zai tambaye ka to ya karatu. Su wannan duk wanda ya maka wannan tambayar ya san me yake yi, kuma kai ma ya yadda da yadda ka zo masa ne da hankalinka da tunanin da shi sa ya zo maka da wannan tambayar. Ko kuma mutum ya tambaye ka to ya sana'a, to in dai aka ce fa ba ka yi, to duk wanda ka tambaya in dai ya ce baya waɗannan abubuwan a zaman da ya da wani, to tabbas ya samu canjin fuska ko bambanci na wani abu, ko a yadda za a ɗauke shi a tafiyar gidan dole ya samu canji. Idan ka shigo siyasa kana da sana'a, ƙarshe wanda kake so ka taimakawa a tafiyarka sai dai to shi ya fara amfana kama kafin kai ka amfane shi. Saboda me? Saboda ka shigo da abin da kake so ka taimake shi, ba jira kake baka ba ka zuba, a jira kake ko in ya baka ka ɗauko naka ka haɗa a zuba a yi nasara, ko kafin ya baka a ɗauko naka ka saka domin mai ganin an yi nasara. Wannan a takaice shine duk abubuwan da za mu yi ka tabbatar ka shigo waje mai kana da manufa. Duk abin da aka ce baka da manufa a kai to za ka tashi a iska ne. In aka ce baka da manufa to abubuwan zai zame maka cewa ka rasa gane gabas da yamma. Amma aka ce kana da manufa ko ka shigo da manufa, sai ka fi jin daɗin tsarin, sai ka fi jin daɗin tafiyar, sai ka fi jin daɗin yin sabgar yadda kake so. Wannan shi ne. To masu sauraro kun ji dalilin da ya sa AMP Ilyas ya zaɓi wannan topic din na cewa siyasa idan samari suka tashi za su shige ta su dinga shigarta da manufa. Ita kuma manufa a siyasa abinda ake iya ɗauka manufa shine shin da ka shiga siyasa me kake bukata a cikin wannan siyasa. Ya yi magana akan cewa kada a shige ta inda rutu, ka shiga kawai baka san me yasa ka shige ta ba. Idan dan boko ne kai, shin ka shiga siyasa ne saboda idan ka gama wahalhalu sannan an cimma gaci ka samu aiki abinda kake sa rai, ko kuma a dinga shiga da kai cikin wasu tsarurruka na gwamnati wanda masu ilimi da kai za su iya wannan, ko kuma ka shiga ne a matsayin ɗan kasuwa wanda burinka cewa idan an cimma gaci cewa kana buƙatar ko kwangila kake so ne, ko kuma so kake ka ɗaukaka harkar kasuwancinka, ko kuma dai idan kuma kai dan jagaliya ne kai a misali kamar maganar da aka yi, to fa ka shigo ne siyasa a matsayin duk lokacin da za a je a yi cin mutunci, ko duk lokacin da za a je a zagi wani, ko kuma duk lokacin da za a je a yi wani abu wanda ba daidai ba, to fa ku ne agent din wannan. Kamar yadda dan siyasa ba zai yadda ya tura dan jagaliya ba relation center, ba zai yadda ya aje ka a bakin akwatinsa ba. Saboda haka to kaga kenan kai amfanin ka kadai shine lokacin da za a je a yi rashin mutunci to kai za a saka. Saboda haka idan ku aka saka a layin da za a yi rashin mutunci a saka ka, to a lokacin za a biya ka. In kuma an biya ka to kaka kasance kuma kana cikin mutane masu ne kalubalantar wannan sabgar. To wannan shine maganar da shimfiɗa kenan. Yanzu kuma zai shiga cikin topic ɗinsa, zai kuma yi mana ƙarin bayanai akan dalilin da ya sa ya zaɓi wannan topic ɗin, kuma yanzu ga abin da zai bamu a cikin wannan mai topic ɗin da ya ɗauka. Abu na farko idan ka shigo saboda kamar yadda bayan mun yi shimfiɗa kai ma kayi fashin baki a kai ko kayi ƙarin haske, idan ka shigo a ɗan jagaliya maganar da kai babu wanda zai ce wani je kaka karɓo mana da bai wani, babu wanda zai ce wani ɗaya a kan kwamfati. To kai da kake a wannan layi ko kake a wannan matsayi, in ka sake ka shigo ko ba ka da abin yi ko ba kai karatu ba, to a wadda samun manufa a wannan wajen zai saka ka, ba don ko ba saboda dalilai, ba ko ina za a saka ka kai abin da ake so ba. Su wannan shine kowane matashi in kana sha'awar abu ka tsaya ka ilmance shi daidai gwargwado, ka tsaya ka fahimce shi ya yake, ka tsaya ka fuskance shi ya yake. Ko da za ka ji ana ai in kana so ka san waye kai ka shigo siyasa, wannan tsarin haka ne a Hausa society din, amma ne ka san wace iriyar ma siyasa za ta. In ka zo da in ka yadda mutunci ne ka cikin ta, to kai ma za ta baka abin da baka so. In ka yadda mutunci ne kawo ta, to shi ma mutuncin mai irin ta yake nema a wannan saboda. In ka yadda zaman lafiya ne shigo da kai, to shi ma mai neman zaman lafiya sai ka ga me kun haɗu kun samu abin da kuke so. In ba don waɗannan abubuwan ba,
da sunnonin siyasa ba su zo da wasu salo iri daban-daban. Misali sauyin sheka yana da alaƙa da ne buƙatar ka bata biya ba a nan gida bari ka je wancan gida. Majority wasu wannan shine ne, ko kuma an ɓata maka a wannan gida bari in tafi wancan gida, ko kuma mai an yi wa wani wanda kake ganin ya ba da gudunmawa a wannan gidan ba a kyauta masa ba ya tafi, kai ma saboda wani abin da aka mai wata ran za a iya amfani da da damaka an ci nasa ƙarfin a yi amfani da naka kai ma gaba kai haka ta faru da kai. To dole ko me za ka yi in za mu shigo sai ana taka tsantsan da mai kiyayewa ka dole sai tana da alaƙa da kana da abin ko kana da ilimi. Idan duk ba ka da irin abubuwan to ƙarshe ne za ka tashi a iska ko ka kana cewa ga wasu sun zo a bari, ko da yake a cikin Hausa ma za ka cewa ƙarshe hasada ko ƙyashi ko wani abu zai shigo ciki. So za ka ga kai baka shigo da wani tunani ba ko ba ka da wani ilimi na kasuwanci, ga wancan ya shigo da wannan abubuwan shi an masa, dole yau da gobe sai ya so su ba don komai bane saboda wasu abubuwa da dama. Amma me ka shigo da tsarin ka ko ka zo da layin da wanda yake ganin zai kira ka ba shi gudunmawa, wannan duk abubuwa ne wanda da ni da kai da mai sauraro ya kamata ne a fahimci wannan tsarin da ake kai. Tsari ne na yanzu idan duk kullum tafiya abinci gaba yake, in ban da ma a nan akwai inda an ce ba magana wani ka shigo da ɗan jagali a cikin tsarin. Shigo da ɗan jagali a cikin tsari ai a wani ɓangaren yana bawa ɗan siyasa ko ɗan takara matsala. Kaji ana ƙarshe daga kamfen ai an wuce da shi zai je amsa tambayoyi, wanda wannan ba abubuwa bane mai kyau. Kuma duk su ma da za su da su yi tunani, wanda za ka sara ɗan unguwar ka ne ma wani makocin ka ne wani ɗan ko ba kuma wani ne ɗan uwan ka ne musulmi, amma me an kai wancan hali don ka duba a mutum 100 da aka yi wa hari ba za a ce ai akwai ɗan kudu da yawa a su in suna yin wannan nasu ba aka suke yi. To kullum ni abin da nake so, ka shigo na shigo wancan ya shigo, kana da abin yi kana da ilimi a nitsa kake to ku zo mu shigo a gyara sauri. Shi ma dan jagaliyan ya yadda yana jagaliyancin daga baya za a canja shi ya koma wanda ya san me yake yi. To sai ka gani wanda yake tsoron rayuwarsa ma zai yadda ya shigo harkar siyasa ba don ko ba, saboda yanzu wani wannan sare-sare ne yake ba shi kuma wai ta zama dole sai an yi da ita. To kaga ya shigo wataƙila babu abin yi, ya shigo ta wataƙila ba ilimi. Inda ilimin to a yi haƙuri mana a kai shi ga makarantu nan da aka ware na a mutum ya ajiye wannan sabgar ya zo ya shigo gwamnati a taimake shi. Yanzu tsarin ka duk gwamnatocin yanzu da za a kafa musamman a arewacin ƙasar nan ko a jihar nan tamu ko a wannan ƙaramar hukumar tamu ko a ƙananan hukumar ko a Kano tsakiyar mu, majority mu inda za su ba da gudunmawa majority kuma ne ake magana matasa ne. Yau in an ce a jihar Kano misali ana magana malam da Ibrahim shi injiniya da Tarabi Musa Banko sanata Kabiru Ibrahim da sauransu, dole gobe sai an ce mu ba su bane da ransu da lafiyarsu sai dai su ma su waya su yi ko da ransu da lafiyar sai dai su ce wani je an yadda da hankalinsa ko da iliminsa ya je abu a waje ka. Amma in za ka yi ta cewa kullum kai su ne, to kai ma za ka tsaya inda kake ke. In ba dan ana haka ba da dan firamare ko ba zai tafi firamare 5 da wanda ya shiga digiri ba dan ana wani abun ba da dan level 1 ba zai shigo ba dan NYSC suna yayewa ko su tafi da kullum ne za a zama a waje ɗaya ake a kullum a shigo da tsarin da ne shi za mu kalla ne da ci gaba kai da ci gaba ka kawo cikin al'umma, to sai ka samu kai ma abin da kake so. Matasa za su soka ta yi wani ta sanadiyar wani matashi a unguwarsu zai ajiye wata harkar jagaliyanci, zai ce ai wani ya yi magana in ya ga har yau har gobe akwai wanda duk rashin mutuncinsa ko ba ɗan jagali ko kafi kowa rashin mutunci a layi, akwai wanda ka gan shi za ka ajiye kamar yaƙi saboda me kai ne bai san ka nuna abu. Su in kai da ka shigo waje ko ka shigo ɗari ko ka shigo sanga da abubuwa na hankali da tunani da ilimi da wayewa, to sai ka fi kowa samun abin da kake so. Babu yadda za a yanzu a ce in ba ka da ilimi ba mai gidanka ya zama wani yana neman wanda zai wakilce shi a waje kaza, ko in ba ka da fikira ta zance ko in ba ka da shiga ta kamala ba zai tura ba. Amma ne
tsari ne wanda idan da ni da kai da wancan da mu muke shigowa, wannan ina magana ne da masu shigowa, in wanda ta ba haushe ne taka ta ƙare, wanda tashi ta ƙare tashi ta riga ta ƙare, da ni da kai da za mu shigo ko da muke ciki ya za a yi mu gyara yadda na ƙasa za su zo da, amma abin da ka kai ci da baƙin ciki wani aje karatunsa da zai shigo siyasa da makaddar rayuwa, wanda da ni da kai in za mu aje ba za mu so mu aje kowa ne yadda wannan tsarin da yake kai shi zai ba shi abin da yake so. Gaskiya ne wannan kuma haka ne. Amma wannan abin shi yasa yake ɗaya daga cikin dalilin da yasa idan muna kallon siyasa irin ta turawa wanda ai su muka dokaya ne Sosai. muka fara Su da siyasa. sabani yanci. Za ka ga siyasa ce wadda ƙungiyoyi tun daga irin na makaranta, irin na society, irin abubuwa na ɓangaruwa kala-kala, kamar a ce ɓangaren ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, ƙungiyoyi na irin kamar a ce ma'aurata, ƙungiyoyi na irin masana doka wanda kamar ba a cikin makaranta suke ba, ƙungiyoyi na wanda suke tace wasu kamar irin a ce maganganu ma da za a yi a social media, da akwai irin ƙungiyoyi wanda a unguwa haka kafin ku yi magana sai kun je musu da wannan maganar, sun tace maganar, sun duba yaya za a yi gwamnati ta kalli wannan maganar a matsayin cewa mutane na wannan yankin ba mutane bane gidadawa ba. To turawa suna ba da chance a matsayin cewa in gwamnati tana iya kiran wannan mutanen a zo a zauna da su. Jikokinsu. Ni abin da ni yake gani, abin da zai ba da dama gwamnati ta dinga ba wa matasa dama a cikin siyasa shine idan matasan nan suka san me suke yi, sannan suka gane cewa idan gwamnati ta hau to yanzu an daina magana party, an dawo magana ce ta yanzu gwamnati sai za a yi ta shekara hudu. To wannan shekara hudun yaya za a yi kai dan gari ka amfana, ka san an yi da kai, mu especially kai da kai wahala, wani harkoki za ka shigo da wannan gwamnatin wanda za ta gamsu da cewa kai ka yi siyasar nan ne domin a taimake ka, domin ba a yin siyasa a lahira. Ita wannan siyasa da kuke ganin ta a duniya za a yi ta, a nan kuma za a ƙare. Saboda haka duk inda aka ce ka yi wahala, a misali a ce kamar shekara hudu ka yi wahala shekara hudu, to ya kamata a ce wannan rabon naka na wannan shekara hudun ka same shi a wannan shekara hudun. Kaga kenan sai ka san a shekara wadda za a je ta gaba kuma da me kuma za ka shige ta, saboda wanda suke na ƙasa da kai za su duba ne cewa za su shigo siyasa amma da me za su shigo. Idan kai ka shiga siyasa da hankali da ilimi da sana'arka sai aka shekara hudu sai baka amfani komai ba, to wanda suke na ƙasa da kai sai su ga cewa to bari su canza format, sai su ga cewa to su bari su shige ta da daba, bari su shige ta da wani layi, sai su ga za a taimake su, kuma sai ake samun wani yar mishkila, sai ka ga mutum mai hankali mai ilimi ya yi wahala ya ba da gudunmawa amma baya samun damar da yake so ya samu. Kuma wani lokacin sai ka ga mutum wanda shi ake irin kamar ikirari da dan jagaliyan ne zai shigo, shi kuma sai ga an ba shi damar da ya kamata a ce wannan mutumin ya kamata a bawa, kuma ba mamaki wannan mutumin da shi aka na shi damar shi ne ya introducing wannan wanda ake ganin sa kamar dan jagaliyan ne. To wannan ce ai ta sa ake so idan za ka shiga ko in ka shigo ka fahimci ma wani layin gidan siyasa ne. Yanzu akwai gidan siyasa da kullum so ake wanda suke a sama su sun amfani za su ba kasa. Akwai layin da ake so maganar ka ta baya kowa ya shigo ta, ba ina faɗa ne kullum ba wanda ya shigo ta ba, kuma a ka shigo da sai ka koma masallaci ka je ka abin da kake so. Shigo akwai kowa da maganar mu ta baya, kowa da tsarin da ya shigo. Gida ka shigo akwai wanda zumunci ya shiga yi, akwai wanda mai zuwa ya ga wani abokinsa ko su da barfanci da wasa da sauransu, akwai wanda a shiga ya ci mutuncin baban wani a gidan ko baban wani. Ka yadda gidan da ka shigo ya tarbiyyar su take, babu wani kullum kai ko tunani in na shigo wannan gidan naga tsarin da salon ba irin tarbiyyar da na taso na saboda duk abin da kake yi kawai ana kallo ne daga gida ba daga siyasar gidan ba. Kawai na shigo nan naga ana cin mutunci, ba layi na bane. In kuma layin kai in kuma shigowa kai dan ka gyara, to kuma ka san ba za ka iya gyara ba, to karshe za ka zama mai Za ka zama kai wannan layin gaskiya ne. So shine amma ni zo da tsari wanda al'umma da shugabanni sun kalla za su zama, to su ma yanzu wani kadami aka shigo na za ka iya cewa siyasar za ta jima a hannun matasa ko sun karba ko kuma ta musu wahala karba su ba don ko ba saboda me, saboda wasu dalilai. Dalili na farko, kowane mai mulki yanzu zai gaya maka a cikin yara na guda 10
ba kowa ba ne, ba mutum 8 ko 7 ba za su je su ce matsalar ko alƙawarin da ka ɗauka a waje ka ya kamata ka sauke ba. Ai da ma batun ma shi inda hankalinsa tunaninsa batun kai da ka taimaka ma ya kalle taimaka wani abu ba za su a'a kai kokari za ka yi yara a sauke wannan nauyin. Ai me ake cewa dukan guzuma ake ko a rikitanci ko wani ne idan na zo na ce ka yi alƙawari a misali bari misali da bakarar da maza ba mutum ta karamar kuma bari in na ce ka yi alƙawari a 'yan mata gabas ni ina ɗan 'yan mata gabas ko na yi maka kokon da ya ta yaƙin neman zaɓen ka 'yan mata gabas ka yi alƙawari a 'yan mata gabas a waje kaza to in kana da hankali tunani to wani fa yana ba da gudunmawar da ya kamata in ƙara masa ƙarfi ko ƙaimi wanda zai ci yanzu akwai wanda kullum akwai ɗan takarar da mun shiga zaɓe da shi a wannan zaɓen da ya gabata ina magana da shi sosai magana da yake ta haka ne idan kana da makusanta na gari a jikinka ta haka za ka gano wane ne kai nasara zai dinga gaya maka an yi alƙawari a waje ka kullum nuna yadda yake hankalinmu ba zai kai alƙawarin dukan da muka yi shi ne mai hikimar abu wanda ai hikimarsa kawai ba zai ce waje kaza shi kaɗai ba yana a bari in tafi da wani shi zai iya riƙe abin da ai ba kowa ba ne shigo ta don ya ci haram akwai wanda shigo ta yi don ya zuba nasa ma ya gyara akwai wanda shigo ta yi ya haɗa da nashi ya gyara akwai kuma wanda shigo ta yi kawai ya haɗa nashi da na wancan ya haɗa ya ce so komai sai inda za mu kalla tsari ko ka yadda ka shigo abu da kilasi da abin da ka shigo da shi ya Allah to za ka samu abin da kake so amma ne batun an bata wannan wasu da yawa suna ganin to ai wannan nan a lokacin kakar zaɓe da ya tafi ko da aka bata masa babu wani abu da zai iya to ai idan kai har nan nazari da tunani kullum kana hankali kana rasa wancan to za ka tadda wata ranka jiyo ka babu kuma shi ni a tunani na ma kamar daga lokacin da masoyanka suka fara zamewa to daga lokacin ba isa maza saboda an yi mun gaggani haka ko a ce a local government din mu za ga yawancin mutanen a local government na fage mostly yan siyasa da suka samu matsala masoyansu ne na jikinsu suka fara gamsuwa da cewa a ana fara gajiya da mai gida to idan wannan ya fita ba mamaki akwai wanda yake ganin kamar cewa wani ya fi wani quality a gidan sai wanda ya fi shi kwaɗawa ya fi shamfani sai gaka ne zai ce to wani ma ya fita bada tunani to sai su fara fita a hankali sai ga kamar abin ya waiki kuma sannan akwai wani abu da za ka ji matasa ko harkar ma musamman wanda ya shigo tana sire masa yanzu kai misali da jam'iyyar PDP ba dan ina cikin ta ba kalli national youth leader din ta lokacin da aka tabbatar da shi ai zancensa da wadda hotunan sai dinga yawo ƙarshe ina ji inda mutum yana bibiyar kafa sada zumunta sai abin ya zama ma equalization ake sai a ɗauko na APC a haɗa da na PDP sai a ce ga yadda na APC yake ga yadda na PDP yake an ce shugaban matasa ya kamata daga mazaɓa a ga matashi an ce shugaban matasa a jiha ya kamata a jiha saboda me yanzu ka zaɓi ɗan shekara 70 ko ɗan shekara 60 ko ɗan shekara 50 ya je ya wakilce ka dan Allah dan annabi mutum yana sa'an mahaifi ko ya yi jika da kai in za ka je ka bashi shawara a ofis ai sai dai ka dinga so sakai ya karshe ya ce in gowa na tashi kai tafiyar ka a'a ka zaɓi matashi yanzu idan wata ran la'alla a nan cikin wani ya zama wani abu babu wanda da ni da kai ko kai da ni da waya babu wanda ba za ka yi ba ka kalle shi ka ce mai wani kaza da kai kuskure in kana shugaban matasa na jiha ko na karamar hukuma sai ka ga na kasu a jam'iyyance ko a cikin al'umma kafin wani ɗan siyasa je kai ma ka je ka tare to an ce shugaban matasa sun balle a mazaɓar kwace to ya za ka yi ka je ka tunkare su sun ganka ga kaɗan shekara 50 wai an ce kai ne su da a ƙaramar hukuma dole abin ya dinga sirri a'a an ce harkar matasa a barwa matasa tunda ai matasan nan ba kullum ba su ba a dole suke akwai masu ilimi akwai masu gogewa akwai wanda in yi maka wani abin da in ka zo ka kalla ka gani sai ka rike baki ko sai ka yi mamaki me ya kawo matasa yanzu ga wannan da ake magana shi a yau lokacin ina dan an ce fiye sai ya zo ya zama dan majalisa magana aiki ta speaker ya kaya to haka ake so a hai hakuri a ba matasa dama shi yasa zan yi amfani da wannan gabar inda ya shugaban jam'iyyu suna so a kowane matakai matasa su dinga shigowa
a dama da su, ko kuma jam'iyyu suna so su dinga samun abin da suke so, to tabbas a dinga ba matasa ne dama. Ba a ce jam'iyyar matasa ko ba a ce ga matashi dan takarar gwamna, amma ka ji wata karamar hukumar ka ga dan wasu shekaru ne wanda shi ya bukata, shi yake da a jarraba shi a gani, sai a yi ta cewa wani yanzu akwai karamar hukumar da an maimaita dan takara ya kuma ta yiwu yana cin zaben salon tsarin ne ba a gamsu da shi, sai a canja a kawo wani. So in dai ta Bahaushe, in dai layi na ja, to wata ran na ƙarshe ma dole abin zai zo. To in dai kaga ana dabdala a waje ɗaya, to ai dole kaga wanda yana bari ya fita ya samu abin da yake so. Da sauran jam'iyyu za su shigo da tsarin, to sai kaga amma yanzu kaga a zaben nan ai da aka shigo na 2023 zaɓe ne wanda an ɗauko ƙananan jam'iyyu ba don Allah ba. An ɗauko wasu jam'iyyu ne sababbi don wancan ya sha matsa a waccan jam'iyyar, wancan ya sha matsa a waccan jam'iyyar. To da za a yadda matasa masu sha'awa aka su dinga ɗauko jam'iyyu su shigo da su, ƙarshe kai mataran za ka ga ka matashi kana da matasa a ƙarƙashin ka, wasu ko ba komai sai ka samu mai kujera ɗaya, tafi jam'iyyar ka ci gaba da renanta, za a shigo kuma kwasa wani kwacenta za a mata. Su wannan shi ne, amma abubuwa ne da inda za mu tsaya mu zama tsintsiya maɗaurin ki ba mai mu dinga ma ikirarin matasan ba, a ka yadda wancan in yazo zai baka kuɗi, kar ka yadda wancan in yazo za ka danne shi ko kai amfani da shi ka samu kuɗi, ko kai amfani da matashi ka neman kuɗi ba, ka yadda shi ma ya shigo ka shigo sai a samu abin da ake so a gabansa. To yanzu ya kake ganin yanzu kamar irin za mu ɗauki yanzu kamar siyasar mu ta Kano State, wani irin reference za ka gani a bangaren amfani da matasa? Kana ganin cewa gwamnati ce wadda ta ba wa matasa dama, ko kuma gwamnati ce wadda take so ta tafi da matasa, ko kuma gwamnati ce wadda take da niyyar taimakon matasa? To a gurguje saboda lokaci da yake kallon mu, bari mu ɗau wannan a matsayin rufin mu ta ƙarshe. Gwamnatin mai ci a yanzu, matasa a kaso 100, kaso 60 ko 70 su suka ba ta ruwa. Gwamnatin mu ta jiha ta yanzu, to idan aka yi katari ba a zo da tsarin wasu mukamai ba, ko ba komai wanda zai ji an mai mukami, ko ba albashi zai ji da ba a zo da tsarin mukamai ba, to ƙarshe matasan da 'yan jagaliya za su gani ba, sai ga da ilimin ka, tunanin ka da komai mai ka zama ɗan jagaliya. Amma ka yadda ni akwai jihar da a arewacin ƙasar nan na ga gwamnan da mai ci ne ya ba matashi ɗan shekara 30, ka gami wannan kwamishina ya ba zai je zauna shi kadai ba, kuma kai ga ka an maka kwamishina kai ma ba za ka zauna ba, me kake hange gabanka gobanka, ko kuma ya za a ka kyautata wanda kake tare da su, sai ka yadda ma ka samu dama in fa ka gama za ka dawo gida. Abokinka ba kamar babba bane da in ya wuce a mota an babba ne za ka dinga bai yi komai ba, a abokinka da aka samu dama ya watsar da kai ko ka watsar da shi, zai zo ya kalle ka ya gaya maka ba yadda za ka yi shi. So gwamnati dole ta nema, wajibin ta ne, matasa ne suna shiga su masu gudun. Matashi sai maka tafiya sama da kilomita nawa a ƙasa don ya game an cimma abin da ake so. Amma mai to wajibi ne dole ne ma gwamnati sai ta dinga saka da matasa a tsari, sai ta duba matasan da su ma ba masu son zuciya ba ne, wanda za su kai mata sakon a ƙasa irin su ake yi. Wannan da kun ji a maganar da dan uwa AMB Usman Ilyas yayi, ya kawo abubuwa da yawa. Matashi in zaka shiga siyasa, ka shige ta da manufa. Siyasa babu manufa aikin banza. Jagorori ji tsoron Allah. Matashi ka ce zo taimake ka, zaka taimake shi, saboda haka taimakonsa ya zama dole, saboda in baka taimake shi ba akwai wasu matasan da su ma suke kallon yadda ka wofantar da wannan matashin. Ina jin wannan shi ne zama bariya. To duk wanda kaga yanzu ya samu damar ya kama wancan ya daure, akwai wanda ai ba shi da damar da zai daure ka, ya san kai ka ba da gudunmawa ta wannan hanyar zaka muka wuce. Akwai wanda shi kuma gani yake a'a bari ya daure kan, to na farko ma ya nuna duniya cewa ai wannan daure kan da ya nuna duniya cewa shi ba wanda za a bane. Yanzu akwai wanda mun kai ka sani da ni da kai muka kalli baya, mun yi wani tsarin tafiya da shi wanda laifin da kake da shi bai san ka ba ka san shi ba, kawai tsarin ne ake guda ɗaya za a kama kai shiga ya fita ya game ka fito. Amma yanzu wasu sai kaga an kama
wani sai ka ga ba ruwan shi kuma me akan kai wannan abu to ka yadda ma za ka bi jagoran da zai in ka ce wash zai ce menene ka yadda za ka bi jagoran da in bayan ka yana kaikayi zai so sa maka wannan shi ne. To da wannan muke ganin kamar za mu zo ƙarshen wannan program namu na midweek podcast wanda kuma insha Allah muna sa ran cewa wannan shi ne ya zama na farko insha Allah za mu dora daga wannan. Muna so za mu mai da podcast mu na midweek wanda za mu dinga shi a tsakiyar sati ya dinga zuwa kan harkokin siyasa insha Allah. Maina Parlor a gaida ku ta da fatan gaida. Yawa to yanzu wace shawara kake ganin zaka ba wa matasa akan in sun bi wannan tsarin to za su dinga samun damammakin da za a dinga shigar da su cikin gwamnati? To shi ne yake da alaƙa da ka duba in ka zaɓi wakili matashi to ya haƙuri ka ci gaba da bibiyar su dattijan za su matsa su ba sun san harkar misali majalisar jiha ko tare su sai su kuma gefe su ba da shawara. Ai akwai inda su ma sai an yi haƙuri an bar musu wajen su, amma ne akwai inda su ma sun san waje ne na matasa a rashin jajirtaccen wani matashin sai ga in ba kuma magana mu ta shi youth leader in ban manta ba a wannan zaben da muka shiga bayan da yawan kujeru matasa sun cici a jam'iyyar adawa ta PDP a wasu jihohi ko a wasu yankuna na Najeriya to sai ka kalla akwai inda ma aka zo da magana kawai in dai kai matashi ne ya je ya nemo alfarma a national ko a board of trustee na jam'iyya za a rage matashi 50% na kudin fam. To da jam'iyyu za su zo da wannan dan amma yanzu misali don boko Muhammad ko ga dan yana so ya takara sai aka ce mai fam 700,000 babu kuma yana da mutanensa daidai gwargwado a mazafarsa da zai ke ganin ko bai ci bari ya auna capacity dinsa amma ga jam'iyya ta fidda fam misali 100,000